Assalamu alaikum malam. To, ina karatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Bismillah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alan barka da wani. Awon lafiya. Lafiya kalam lafiya. Ana nana ta aiki malam. Insha Allah. Insha Allah. Ya sunayen ku ne? Sunana Daushe. Kai ba. Sunana Dauda. Tabbas haka ne. Alƙalamin ya nuna haka. Na sarki aiki. Alƙalamin ya nuna haka. Wato abin da yake tafe da ku budurwa ce kuke nema aure amma ba za ku same ta ba sai kun kawo kurman sabro. Kai malam gaskiya ba haka bane. A dai ƙara buga malam. Wato mahaifinku ne yake da kuɗi kuke bukata a kashe muku shi. Kai malam. A ƙara duba ba. Wannan maganar ba haka take ba. To in ba haka take ba ya take. Kai malam. In ba haka take ba ya take. Dama ragonmu ya ɓata. Ragonmu ya ɓata muka ce bari mu zo wajen ka. Haba, gaske in na buga sai in ga ƙaho. In na buga sai in ga ƙaho. In na buga sai in ga ƙaho. Kai. Malam. Ƙaryar banza da wani Kai mu malam. je wannan cara ce Dama kawai. Kai Dama malam ku kai malama dama kullum kana zuwa haka kana kuke cutar kuna ta mutane. cutuwa ƴan An anguwa. ce muna akwai wani malami. An ce wani malami na gaskiya. Ashe da cuta malamai. Da wallahi ba gaskiya Ina ka zama gaskiya. Wannan Gaba ɗaya gaskiya ne, ina gaskiya ba take a ciki. ba ko na To shi ɗaya na kenan, ƙoci. Allah ya kiyaye mu da irin haka. In baka sani ba gaskiya dama abin ka gaskiya ka zauna. ne. Dama abu ai duk ƙarya ce. al'umma. Duk ƙarya ce abun dama ba gaskiya bane. Dama